waye gagara misali Allah ɗaya gari bambam. Ya aka yi Alhaji? Wato da muka fita waje mun je wata ƙasa. Sunusi wata bishiya ce. Idan ka biyo ta nan na bi ta nan sai mun yi sati ɗaya ba mu haɗu da juna ba. Allah Alhaji. Ƙasashen waje? Sati guda rani ba mu haɗu da juna ba. A duniyan nan? Shi yasa na ce baka na zaune bai ga gari ba. Yawon zat. Al'amarin Ubangiji suna da yawa. Abin alajabi ba ƙarewa. Wato, ran nan mun je masallacin Juma'a. Kaga, limami ya ce a haɗa sahu kenan. An yi ƙoƙarin tada kabbara, mun yi haka za mu kabbara. Wani tsuntsu ya zo hucewa. Ya wuce. Tsuntsun nan da ya zo hucewa, har sai da aka idar da sallar Juma'an nan fa, a ƙarƙashin irin tsuntsun nan muke sallah. Idan akwai wannan tsuntsuwa a ina za ta sauka? Allah ta waki Yawujet. Ai Yawujet, wannan bishiyar da ka faɗa mana, a kan ta yake sauka.